Manara TV. Tenki kyawar rayuwa mai albarka. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmai, cikin tunatarwa da muke yi ga al'umman musulmi na duniya baki daya, babban abin da musulmi ya kamata ya sani, akwai waɗansu laifuffuka wadda idan musulmi ya aikata su, to irin wannan laifi babba ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya yafe su. Laifuffukan da Allah maɗaukakin sarki yake yafewa, akwai laifin da bai kai shirka ba, amma laifin da Allah baya gafartawa shine shirka. Sauran laifuffuka da bawan Allah yake yi idan ya tuba, ana fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi. Don haka, bari mu ɗauki wani hadisi guda na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud Nasa'i duk suka ruwaito wannan hadisi sun fidda shi min hadisi Abi Huraira. Daga hadisin Abu Huraira, Allah ya dade shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kala yace: ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci waɗansu laifuffuka guda bakwai. Waɗanda laifuffuka guda bakwai nan masu nauyi ne ƙwarai, masu halakarwa, laifi ne mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu ya rasulullah, sahabai suka ce: wama hunna, to laifuffukan nan guda bakwai wasu iri ne? Qala ash-shirku billah, na farko manzo Allah ya ce shirka da Allah. Waɗannan laifuffuka su ne ash-shirku billah, shine na ɗaya. Idan an ce shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, wato sanyawa Allah kishiya. Dan adam kai kanka baka son kishiya. Misali, kana ma'aikacin gwamnati, ka karɓo albashinka na wata, kana zuwa da albashinka, sai abokinka wane ce tare za mu raba tsakiya, kuma dole ka bani. Kaga ya shigo cikin abin da kake mallaka kai kadai, yana neman sai ya karbi wani abu a ciki, ba wai bisa ihsani da kyautatawa kai ka bashi ba. Kenan abin da ka mallaka kai kadai yake kokari ya shigo ciki. Dauki iyalinka, matanka, kai kadai kake mijinta, ka aure ta. Lokacin da ka shigo gidanka, za ka shigo ɗakin iyalinka, kana sallama, sai ka same ta kuma tare da wani a cikin ɗaki, suna kwance. Ka leko za ka shigo, sai mutum ya ce: malam, dakata mana minti biyu da Allah. Wai ka ba su minti biyu da matanka, don Allah in kana da ƙarfi ya za a yi? To watakila yanzu ka so mu gane menene shirka. To shi Allah shi ya halice ka shi kadai, kuma sannan kana kokarin ka bauta wani tare da Allah. To Allah bai yafewa da wannan. Shi yasa ya ce: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lalle Allah baya shirka sam ga duk wanda ya hada shi da wani. Amma laifin da bai kai shirka ba, in Allah ya ga dama sai ya gafarta. Amma shirka, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna, duk wanda ya shirka da Allah kuma ya mutu yana shirkan, to Allah ya haranta mishi shiga aljanna. Qur'ani ya ce: wa laysatit tawbatu lilladhina ya'maluna sayyiati hatta idha hadara ahaduhumul mautu qala inni tubtu al'an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar, ba tuba bane na ƙwarai wanda ba sa yin tuban sai sun ga mutuwa, kuma suna aikata miyagun ayyuka na shirka sai da suka ga mutuwa. Sai Allah: mun tuba. Allah ya ce: ina irin tuban Fir'auna da ya shiga cikin ruwa, ina dab da halaka, ya ga garuwa nan zai mutu, sai ce: Allah, na tuba. Allah ya ce: al'ana, yanzu zaka ce ka musulunta? Domin ya ce: amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin.
الآن وقد أسيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية يو ذاك جاء مسلم تيا كيف فرعون الحال كاي أبين دك قدامه كافين وانا لوكشي كاتي كاي الله ني الله يجي استولب تو كراي when the head is cut off توبان كباما سويو kenan akwai lokacin da ka ce ka tuba Allah ba zai karba ba yan uwa musulmai dole ne mu san menene shirka kuma mu nisance shi Allah ka saurare mu na'am subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum Manara TV Tinkikyawar rayuwa mai albarka.